wayewa ko iskanci. Kashi na 3. Zamansa ke da wuya. Wasu tsala-tsalan 'yan mata su 3 suka shigo, kowace da abin da take ɗauke da shi na drinks. Ya ba bodyguard ɗinsa umarnin su fita, wato akwai kashe arna kenan. Suna fita kuwa kamar jira suka wani ɗare jikinsa, biyu saman cinyoyinsa ɗaya kuma ta zagaya bayansa, ta rankwafo tana manna mishi nonuwanta a fuska. Limshe idanunsa yana jin yadda take goga mishi su. Ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa ya ƙara rikitar da shi. Hannayensa ya ɗaga yana son cafko su, amma 'yan matan nan biyu da ke zaune a jikinsa suka ɗora hannuwa akan nonuwan nasu, suna danna yatsunsa a kai, alamar ya matsa musu. Gaba ɗayansu sai shan yaji suke. J-boy ba abin da yake sai sauke numfashi. Wacce take bayan shi ta cire nonuwanta a fuskar tashi. J-boy ya sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Bakinta ta kai setin kunnensa ta ce, "Sa, do you want more?" Saboda tsabar muskilanci shiru ya yi, bai ce mata komai ba. Kunnensa ta ɗan ciza ta ce, "Sa, I'm talking to you." Ido ya limshe tare da ɗan girgiza kai. A kuma daidai lokacin idanunsa suka sauka a kan tsayayyun breast ɗin da yake matsawa tun ɗazu. Jan numfashi ya ƙara yi tare da gyara kwanciya, suna cire mishi kayan jikinsa. Bayan sun kwaɓe shi tas, suka dawo gabansa suna wani girgiza tare da karkaɗa mishi ɗuwawu. Shi dai J-boy bai ce musu komai ba. Ɗaya daga cikinsu ta tako cike da rangwada. Ta haye ƙirjinsa ta ce, "Today we're gonna give you the best fun ever." Ya ɗan ɗaga idanunsa alamar tambaya, "Allah ko?" Kai ta girgiza masa cike da tabbatarwa. "Okay," kawai ya ce, sannan ta ce wa sauran 'yan matan, "Guys, let's have fun together." Ai fa nan suka rufa masa kamar za su cinye shi ɗanye. To fa a haka J-boy ya soshale da 'yan matan nan 3, kuma dukkaninsu ba wadda bai lashi zumarta ba. Kai ka ga yaro da ƙarfin hali har 3 lokaci ɗaya? O, daga sai wai uwar gulma ta so gulma. Na yi shiru kam, wai yaro da ya ga bulala. Bayan komai ya lafa, ya shiga ya wanka sannan ya sallame su. Yana kwanciya baccin gajiya ya awon gaba da shi. Ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya shigo, ganin shiru-shiru bai fito ba. Kwance ya gan shi kan gado yana ta bacci. Ya koma ya sanar da sauran, dama su 4 ne, amma ɗaya direbansa ne. Suka ce ai mu tashe shi kawai don ba a nan ya saba kwana ba. Haka suka tashe shi ya rufe su da faɗa. Sai da ya lura ba a gida yake ba sannan ya hau ba su haƙuri. Ya kimtsa kana suka koma gida. J-boy kenan ɗan gidan wani hamshakin ɗan kasuwa da ke kasuwanci Dubai, wato Alhaji Hashim. Matarsa ɗaya, ta haifa mishi yara 2, Jamilu da ake kira da J-boy, sai kuma Jamila da ita ma ake kiranta da Jamsi. To amma ita Jamsi mata take bibiya. Hakan ya samo asali tun lokacin da ta yi karatu a Turai. Nan Turawa suka ɓata mata tunani. Ita ba ruwanta da namiji don ko aboki ba ta da shi, amma kuma ko nawa za ta iya kashewa don ta lashi zumar yarinyar da ta ga ta mata, kamar dai yanda namiji idan ya ga mace jikinta na rawa a duk sanda ta motsa, yake kasa samun natsuwa da kasa sarrafa kai. To haka ita ma Jamsi take da mata. Fitinarta ta yi yawa, shekarunta ba za su wuce 20 ba zuwa 21. Bayan kwana 2, da safe Aisha ta tashi sai tunane-tunane take. Ta ina za ta fara barikinta har ta samu kuɗi ita ma? Ta yaya za ta haɗu da alhazawa manyan mutane irin waɗanda yayarta Nusi take harka da su? Shiru tana nazari, ta rasa mafita. Idan kuma ta bar gidan yayar tata, ina za ta koma da zama da sunan bariki? Gaba ɗaya kanta ya kulle. Ita fa gaskiya tana son cin gashin kanta. Da wannan tunanin na rashin mafita, ta tashi ta je ta yi wanka ta fito, ta shirya cikin wata riga jesi ta 'yan ƙwallo. Ita bata ma san ta kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba ce. Matasan nonuwanta kuwa sun yi cirko-cirko, kuma ta lura ɗan daina fitan da ta yi kwana 2 da kuma daina shaye-shayen da take, ya sa jikinta ya fara yin kyau. Ƙugunta sai wani ƙara bajewa yake, abin har mamaki yake bata. Ta kalli kanta cikin madubi tare da tallabo nonuwanta ta jijjiga su. Ta ce, kai ni ma fa Allah zan zama mai kuɗi. Sannan ta juya tana kallon mazaunanta, ta ɗan girgiza su tana murmushi. Mata a gaban miro sai addu'a. An dinga leƙe-leƙe da juye-juye kenan, sai ma idan sun sha maganin mata na ƙara girman mazaunai ko breast.
zo ka ga zarya gaban miro, wai ko maganin ya fara aiki. Ni kam dai na yi shiru, kar a ce na cika sa ido. Haka Aisha ta gama iskancin ta gaban miro, kana ta fito ran ta cike fal da tunani. Tana fitowa ta ji yayarta Antunusi tana waya, bata san da wa take wayar ba, sai ji ta ce Samir don Allah kada ka manta. Ai kuwa Aisha ta ɗan zaro ido cikin murna saboda ta samu wata mafita. Ta ƙaraso falon tare da zama, tana cewa yayarta barka da kwana anti. Ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba, ta mayar da hankalinta kan kallon da ke falon. Antunusi bata amsa mata ba, don ta lura kwanan nan Isha sai wani cin magani take mata, amma za ta yi maganinta, san bata kawo komai a ranta ba, haka ta fice ta bar falon. Aisha kuwa tana zaune tana kallo, ta gagara ta ga shigowar Samir, don akwai maganar da take so su yi. Tana nan zaune ya shigo musu da cefane, da wasu kayan bukatu haka na kicin. Rigar jikin Isha ya kalla ya ga nonuwanta sun wani turo sosai, a ran sai ce anya yarinyar nan ba ta hudda da mata kuwa? Aisha ko da sauri ta tashi ta je ta tare shi, ta karɓi kayan tare da kai su kicin. Antunusa na fitowa ya ce Allah ni ba houseboy ba ne, ya faɗa yana ɗan hararta. Ta yi dariya ta ce haba ɗan saurayina, idan baka siyo min bawa zai siyo min fi sabilillahi. Ta ƙarasa maganar tare da zama gefensa. Cikin dariya ya ce wallahi na ƙi wayan, sai kuma ya ɗan ɗaura fuska ya ce, Nusu baby komawa zan yi akwai abin da nake so na ƙarasa. Ina cikin wani uzuri ne ma kika kira ni na miki wannan siyayyar. Kin san ni da ke bata gagara akwai amana, shi yasa na ajiye uzurina na taho. Ya faɗa tare da tashi zai bar falon. Antunusu ta yi murmushi ta ce to shi kenan, za ka dai dawo an jima ko? Ya ce idan na samu dama, sannan suka yi sallama. Aisha kuwa ko da ta dawo bata tarar da shi a falon ba, baya nan. Ta so a ce su yi magana, to amma ko da yana nan ma, ta yaya za ta mishi wannan maganar? Kuma ma kada ya zo ya gaya wa Antunusi. Watsar da tunanin ta ce anti me zan ɗora? Ta gaya mata abin da za ta ɗora saboda yau tana da baƙo, kuma sun jima ba su haɗu ba. Tana so ta mishi tarba ta musamman. Bayan ta gama zayyana mata abubuwan da za ta yi, sai Aisha ta ce anti don Allah ban aron wayarki, zan kira wata ƙawata mu yi magana, na ga sai flashin take min. Ba tare da tunanin komai ba Antunusi ta bata wayar tare da barin wurin. Ko da Aisha ta karɓi wayar, namban Samir ta ɗauka ta yi sebin a wayarta, kana ta kira wata ƙawarta suka gaisa don kora zargi gun yayar tata. Kicin ta koma ta haɗa komai, bayan ta kwashe kusan awa 3 a dafa wannan a soya wancan, don ba ƙaramar dina aka haɗa wa Alhajin ba. Kana ta koma bedroom ta danna wa Samir kira.